haka malamai suka ce kwana 40 suka rage za a fara gwada ma wanda zai mutu ga idanun shi mutuwa ta kusa, zai fara hangenta, wani zai fara mafarkai, wani zai fara ganin mutane. In ya ga mutum yau sai ya ga kamar bai taba ganin shi ba sai yau, sai tsaya ta kallon shi. Wani za ga ana gwada mai alamat, akwai wanda har sai ya yi ban kwana, sai ya zagaya ce zuwa nan yin gaida, wani sai ya canza halin shi kafin kwana 40 din nan. To in sauran kwana ɗaya da daddare ya rage, to wannan daren abinci gaya nan, wallahi wani da yunwa zai mutu ba zai ci shi ba, dan abincin shi ya kare, an dakatar da abincin shi. In kuma akwai arzikin shi da ya saura, to wallahi arzikin na in na duniya ina ne sai ya ji ya ɗauko shi ya dawo gida. Ana zaune kadai aka ga ya miƙe ya fita da gudu, yana zuwa ce a bashi biredi ya ci, ya daɗe bai ci burodi kawai. An ce ya fi shekara 5 ba ruwan shi da biredi, ya ce ya bacce shi, amma haka kawai aka ga ya miƙe da sauri. Na za ka je wani azan je can ne an so biredi fa wurin mai shayi, wasa fa duk inda ya ga wani an ga aka ga ya ta gaisa da mutane aka ce yana dariya ana gaisa har ya shiga wurin mai indomi ya ce kawo biredi. Kowa sai da ya mamaki, wani wurin sayan biredi yau, sai ya zauna babban mutum da zaman shi. Kuma aka kawo biredi sai ya sa cikin baki, yana gama cin rabi ya miƙe da ya ce to gida zan ce, da shi gida da faɗo shi sai ke ya riga ya tafi. Duk 'yan gidanku da suka mutu har yau ba su dawo ba, kuma kai ka san ba su dawo, kuma duk mutuwar da suka yi ba ku sake haɗuwa sai yau matanadi ranar kiyama. In ka yi alkhairi kanka, in ba kai ba ma kanka. Shi ma wannan ana zaune an ce bai iya ruwa ba, bai san wada ruwa suke ba, bai zuwa dam, aka ga kawai ya miƙe ya ce zai je wurin kogi wurin wanka. Ina za ka ji ce wallahi wurin wanka za ni ɗan yi wanka, na daɗe bai yi wanka ba cikin kogi. An ce tun yana yaro shekara 8, 9, 10 bai ƙara zuwa ba, har ya kai shekara 30 kuma sai gashi kuma ya sauka cikin kogi yana shiga ga washe ɗaya har an rubuta cikin ruwa zai mutu. Dama ita mutuwa sababi gare ta, da ta samu sababi. Ana akwai wadda ta gwara muna wata aya, an ce ba ta shiga mota kwata-kwata, ba ta ƙarshen ta mota ta nake ta kawai. An riga an rubuta tsarin abin da zai sauƙaƙe. To sai ya ce kuma qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin bazan ba ku labarin mafi asara ayyukan da za ku aikata ba? Allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, waɗanda suka wulakantar da cinikinsu da rayuwarsu ga rayuwar duniya. Kuma dama a duniya, ita kanta duniya muzillatun, kaskantatta ce ga idanun waɗanda aka kaskantaci. Saboda manzo Allah ya ce ya ibnal khattabi, ya ce shin baka ganin mu mun shigo na mu zauna 'yan kwanaki, in muka zauna 'yan kwanaki kuma za mu tashi kiyama mu tafi gaba, to me za mu saki jiki mu zauna mu cikin gari? Ya ce mun shigo ne 'yan kwanaki kuma za mu ɗaga ne cikin 'yan kwanaki. Kuma manzo Allah da ya wannan maganan da ya faɗa ma Umar ibn al-Khattab, ya ce Umar ibn al-Khattab kakka damu kanka mana, mu ba mu damu mu tara duniya, mu abinda aka ba mu zo mu rayar da addini kuma za mu koma zuwa ga Allah. Wa ilaina turja'un, kullu nafsin ra'iqatul maut, kowa sai ya dandana zafin mutuwa. Sai ga manzon Allah ko da kanshi, Allah ya fi son shi fiye da kowa. Allah ya kai shi har wurin da yake, ya shiga inda mala'ika Jibril bai taba kaiwa ba. Shi ake saukan ma da wahayi, Allah shi ya zaba, shi ya saukan ma da Qur'ani, mafificin littafi. Kuma duk da haka Allah shi ya ce shi an yafe mai duk abin da yi, amma da yazo mutuwa ce lallai mutuwa tana da